A ina faɗa maka baba, zuwa ne na je na sai da gurgun jakin kakana. Na ce ya kamata in kafa da kayan sallah. Wallahi baba shi yasa nake son shi kaga ya kawo min kayan sallah na da wuri. Da me anan din. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya. Baby na ya kike? Allah ya lafiya kalabe. Ya gida baby na ga sai wani kyau kike kara kamar wani dare lailatul qadar. Lala da gaske? Wallahi sosai fa. Wai ni kan baby ya labarin kayan sallah na sallah yau saura sati guda fa. Baby an samu matsala. Matsalar me aka samu? Wallahi kayan sallah nan na so su na kai daki na ajiye. Barayi suka haura har cikin gidanmu suka dauke kayan nan. To ke in takaice miki zance wani satin raina hankali ma da akai. Hatta kwanan gidanmu da kofar gidanmu sai sun balle ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke ba ma wannan ba, amma ni ba shi yafi kona min rai ba. Kayan ki da aka dauke da na so zan shi yafi kona min rai. Gaskiya ni ban ji daɗi ba wallahi. Kai. Baba ina wuni? Kaga na wuni ma tun da ka gani anan. Malam ina maganar kayan sallah yarinyar nan. Ina faɗa mata asarar da ta riske ni na jiya da daddare. Daren jiya da daddare to Allah ya tsare me ruwanta ma da asara ai sai mai kaya. Baba kowa fa ya san wannan rayuwar da ake ciki. In asara ta same ka sai dai ka da addu'a fa. Wani jazantawa malam in za ka ɗebo mata kayan sallah ta ka ɗebo mata shine ko magana. In ba za ka iya ba ka ware ai ba dole ba ne. Ware? Ba za ka bar gurin ba? Ka je ka kwaso mata ka fita ka farauto wani mana. Farauta sai ka ce wani dan farauta? To me marbakar yanzu za ka je ka nemo kowa akai. Oke to bara in hukunta ka. Babanta, sandu babanta ina wuni? Yawa lafiya lau. Ai irin wannan ku zai na biyo musu irin sai suke ɗaukar yara suke kai suka go su musu fyaɗe. Ai kana ganin shi dama kuma ni kishin ka ne taɓa ni na kore shi. Ai kana ganin wannan kasan dan iska ne. Irin ku ne na arziki. Ai ina faɗa maka baba, zuwa ne na je na sai da gurgun jakin kakana. Na ce ya kamata in kafa da kayan sallah. Wallahi baba shi yasa nake son shi kaga ya kawo min kayan sallah na da wuri. Da me anan din. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ta sa kayan sallan nan. Ka san Allah ka san annabi zuwa jibi za ka iya cewa turu ba gaba ta da daura mana. A tamfa ce a ciki sai maika haka da shafa. Karan arziki. Kala. Kafin daidai. Ka gaji arziki. Wallahi ka gan su? Ka gaji arziki. Ka gan su? Kai baban na? A to baban na ke ya kai babana ne dan ubanka? Inna lillahi wa Ayo. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Baban tunkiya. Mamaki a fuskar. kai. Mamakin bai ba. Mamaki irin. Ka gani ga Kai. ni za ki kalla ya mare ni. Za ki danyi haka. Mu je. Kai. Kai baban na? A to baban na ke ya kai babana ne dan ubanka? Inna lillahi wa Samu su din sa. Ko za ka wa Ko ka rashin samu fuskar ta ya mare ni. ko za ka wa rashin da. Kaga. Aram. Allah ya isa. A baya za a dawo. Sai ya fita gaba ɗaya. To action. Karshen zami. Action. Kishin ka ne ya taɓa ni sa na kore ni. Ana yabon ka sallah kana kokarin ka kasa awwala. Ko gurin ka baki musa ma ka kai. Baby boy, baban nan duk sa ruwa, ki dora ruwa kai ba. Har yanzu ban yanka ba, har yanzu ban yanka ba, har yanzu ban yanka ba.